amma mai akwai da babu duka dangantaka ku daidai. Allah ike faɗan haka ba ni nake faɗa ba, da ni nake faɗan haka da sai ku ƙaryata ni. Kai mai akwai da babu, idan kai gida 30 cikin guda za ka je ka kwana, a ɗaki guda ka kankon, a gefen gado guda ɗai, haka nan wanda bai da komai gida guda za ije kwana, a ɗaki guda ya kankon, a kayan karaunu falle, to in gari ya waye ta nan daga dangantaka ku daidai. Kai mai akwai ka gane in kana takama akwai ne, ba ka sanya hula 10 a kan ka kai ɗai, sai ka sa guda ɗai, haka nan wanda bai da komai, shi ma isa guda ɗai, to malai idan ka duba ta nan daga dangantaka ku daidai. Kai mai akwai ka gane in kana takamar akwai ne, ba ka sanya takalmi 10 a san ka kai ɗai, ai da an gano ka sai a ce ga mahaukaci nan, sai dai ka sa guda ɗai, haka nan wanda bai da komai, shi ma isa guda ɗai, to malai idan ka duba ta nan daga dangantakan ku daidai. Kai mai akwai ka gane in ba ka ɗan misali, da nonon silai 30 da nonon kwabo 30, in an haɗa ka gane sai ka ga tudun faransu daidai. Kai mai akwai ka gane in ba ka ɗan misali, da agogon jaka 30 da agogon silai 30, in wannan iba da loto daidai wancan iba da loto daidai, in za a dai kira su sai ka ji sunan su don agogo. Ba ku ɗan misali ran komuwa ga Allah, kai mai akwai ka gane rami guda akan tona ka tuna ba a tona 10, a fari za a nan naɗe ka, haka nan wanda bai da komai ran komuwa ga Allah, yari 5 fari ɗai a ciki za a nan naɗe shi, rami guda akan tona ka tuna ba a tona 10, to ma dai idan ka duba ta nan daga dangantakan ku daidai.